Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu barkamu da sake saduwa cikin wannan shiri. Yanzu dai aski ya kai gaban goshi saboda yanzu hakan ga yan Isra'ila suna son su buga makamin nuclear. Kun ji ni makamin nuclear. Dan nuna muku wani video, ku kalli wannan video mun dawo mu nuna muku ainihin abin da ke faruwa. Ku kalli wannan video ga. But Israel has some very, very powerful weapons that it has not used. I don't know this firsthand. Just go online and read about it. It's a secret that's not so secretive. And they've had him for decades. Israel will survive. Period. Ku ji shi fa, wai 'yan Isra'il suna da wani makami mai ban tsoro. Wannan makamin nan ba su taba amfani da shi ba, kuma suna da shi shekara da shekaru kenan. Asiri ne, wato sirri ne, mutane kuma sun san suna da shi, amma kuma 'yan Isra'il ba su fito sun bayyana kamar suna da shi ba. A karshe shi ya ce kamar Isra'il ba zai rushe ba, Isra'il ba zai rushe ba sam. Isra'il ya dawwama sosai, ko da ba don komai ba saboda wanga makamin ga da suke da shinga. Jama'a kuna kallon wani makami yake magana shi. Wannan da kuke ganin ga sunan shi Mark Levin. Yana programin shi kan Fox News ne. Wa'anga su ne daga baya suka zama abokanan Donald Trump saboda yana yin aikin Isra'ila. Rana guda kawai da Donald Trump bai sign deal da zai favor America. Abu guda kawai da zai taimaki America ya fita cikin yakin nan, kun ga juya mai. Rana guda kawai sun juya masa. Ba su kare suka juya masa ba saboda kamfin Donald Trump an rabe biyu. Zan kawo muku story nan ku kwantar da hankalin ku ji ne. To amma idan farkon ka kenan kan wannan shafi nan muna maganar geopolitics ne, kai kuma kai ka danna kan subscribe button sannan ka danna kan kararrawar nan saboda duk lokacin da mu aje wani abu kai kuma ka gani ka ci amfani shi. Ni mai gabatar muku da wannan labarai sunana Salman Al-Faris, a bar shi sunan wannan shafi Hausa News Network. To amma ku bar mu ci gaba da maganar nukes nan saboda daga Kasim kuma ya zo ya yi magana, ya ce kamar wai kuna kallon kamar yan Iran lokacin ga a didi wannan lokaci da zantutukan da kuke yin ga yan Iran kuma ba za su yi nuclear weapon bane. Suna da magamin sa, suna da komai da su suke bukata su yi nuclear weapon na yanzu hakan ga. Kuna kallon kan ba su yi ne. Kuna kallon kamar kan banza ne Donald Trump da Lindsey Graham ba su tashi su ce kamar muna so mu invade North Korea. Suna so su invade North Korea, suna so su kwashi North Korea, amma ba su yi saboda me? Saboda sun yan North Korea na da nukes. Wai kuna kallon kamar karon ga yan Iran ba za su yi nukes bane. Sun yi nukes. Ma ba su ma sun yi sun kare ba ma kenan. Saboda shi zantutukan da kuke zauna America kuke yi nan, kuna yin shi ne na banza da wofi saboda ba abin da ku yi ba wani nukes da ku yi amfani da shi. Sannan kuma deal da Donald Trump ya je sa hannu akan takardar nan na nuna cewa kamar empire mu ya zo karshe, mu empire America ya zo karshe, wannan da muna so da ba mu so empire mu ya zo karshe, da mu yadda da kar mu yadda empire mu ya zo karshe. Saboda me? Saboda na Trump ya je ya sa hannun shi, ya je ya sa kanshi cikin wani abin da tun farko bai kamata ya sa kanshi ba. Wa'anda ma ake kallon kan ba su da wayo, wa'anda muke kallon kan ba su rule kasan ga su, wa'anda suka fita cikin hayacin su ba su yarda sun je sun sa kansu cikin wannan al'amari ba, balle kai da na Trump da mu muka zo muka supportun ka. Sannan ga inda abin ya fara yin serious yanzu hakan ga, saboda Wall Street Journal sun report cewa kamar wai tsakanin Donald Trump da Netanyahu ya fara lalacewa kuma ya lalace sam, saboda sun ce kamar sun samu report, sun samu sources su ne daga insider sannan kuma daga officials in America, wato senior officials in White House. Reporting ya ce da farko idan Bibi Netanyahu ya kira Donald Trump ya ce masa kamar ina son ka bomba wani wuri kaza ka bani, Donald Trump abin da yake tambaya ne yaushe da kuma ta yaya kake son a bomban shi. To amma yanzu an zo an kai munzilin da Donald Trump yana yi ma Bibi Netanyahu kashiri cewa kamar ta yaya ma da ka je ka fasa gida, mutane na cikin ka fasa gida dungum saboda kana bukatar mutum guda. Ko kun ga inda abin ya kai kenan, har kuma Bibi Netanyahu na question Donald Trump cewa kamar dealin ga da kaje ka sayan ga ta yaya kake kallon kamar wanga dealin ga ya taimake mu da America duka. Maganar da Donald Trump ke fari daban, maganar da Bibi Netanyahu ke fari daban. Donald Trump na maganar depression, great depression na duniya gaba da duka, wannan abin ya daure shi dole a karshen wannan yaki. Bibi Netanyahu kuma na maganar yadda da yi su 'yan Isra'ila su kasance ka su rushe. Saboda shi once upon a time auren da muka sanin nan, wannan auren nan ba shi kuma wannan alakan da muka sanin nan, wannan alakan nan ba shi kuma yau. Sannan wannan hoto da kuke ganin ga shugaban kasan Iran Masoud Pezeshkian shine ya sa hannu akan takarda na memorandum of understanding na tsakanin su da America na kawo karshen wannan yaki. Kun ga irin ga signature Donald Trump gefe kenan, an tun sa hannu kan takarda kenan, wannan haka dan ne. Amma mutane da sun ce kan ba physical sa hannu kan takarda bane, an yi shi electronics ne, an sa hannu kan takarda da electronics don shi ranar Juma'an nan JD Vance Donald Trump dai tura shi kenan gobe kenan ya je mai gulbin shi, saboda Donald Trump ya ce kamar shi bai son ya tene ma, saboda idan ya ce abin bai yi ba
kuma an ce kamar bai yi kokari ba, amma in JD Vance ya bai yi ba ya sama JD Vance shi bai cewa shi ne, amma abin yayi shi ya doki credit nan. Wannan shakiyanci ke wasanni yake yi. Na son ku gani ne a idanuwanku ainihin ku gani ku shaida cewa kamar gashi nan an sa hannu akan takarda don shi gobe idan Donald Trump ya zo bijiri ma wanga yarjejeniyan ga mun san wanda ya bijiri ma wanga yarjejeniyan ga, saboda gashi nan shugaban kasan Iran Masoud Pezeshkian yana nuna ma duniya cewa kamar gasu nan gasa gidajen su kuma ta yanda aka yi ne da Donald Trump ya tayi France nan yana cikin masarautar France nan ya sa hannu kan takarda, kan wani takarda da normal takarda ne, shi aka doki hoton wannan takardar nan shi aka tura aka ba intermediaries nan su ne yan Pakistan nan, shi suka process abin nan aka ba foreign ministry in Iran, shi su ma suka fidda signature nan kai suka dora ka doshi electronic signage ne. Amma yanzu aka ga tunda an sa hannu akan takarda na farko shine mutual respect for sovereignty and territorial integrity, shine da yan America da yan Iran nan ba za a shiga su gulan juna ba, kowa ya yi zaman shi, kowa ya rule kasan shi, wannan bai da sai cikin wannan kuma bai da sai cikin wannan, shi ake cewa sovereignty. Sannan kuma an fara shirye-shiryen wannan $300 billion na da za a doki a ba 'yan Iran su doki su gina garin nan dukkanin abin da aka bata shi a mai. Sannan kuma 'yan America su fitar dukkanin wani takunkumin da suka dora kan 'yan Iran nan, amma wannan akan lokacin da dama aka dace akai sun fitar don shi wannan kuma na cikin deal nan tunda an zo aka an sign wannan memorandum of understanding nan. Sannan kuma Iran sun yarda sun amince cewa kan ba za su yi nuclear weapon ba za su gina nuclear weapon ba, sannan kuma ba za su yarda su sai nuclear weapon ba za su ma an shi kyauta hannun wani ba, a'a ba za su samu nuclear weapon ba har abada. Sannan kuma 'yan Iran sun yarda sun amince cewa kamar wannan uranium enrichment sunan ko ce nuclear programs sunan da komin su duka ya kamata yana karkashin IAEA, don da farko 'yan Iran sun ce kamar sun fita. Sannan kuma karshe har na tsawon kwana 60 lokacin da ake yarjejeniyan ga 'yan Iran ba za su anshi wani kudi hannun wani jirgin ruwa da zai wuce kan Strait of Hormuz nan ba. To akan haka ina son gwada muku da 'yan Iran sun yi su dilefa, sun yi su ce kamar don naji sun fara cewa kamar Strait of Hormuz nan saboda ba bi kai ya juma ya kamata yi wani gyare kai da menene don shi ba a yi a wuce kai da yawa haka nan sun masa trafficking nan kafin wannan 60 days na ya kai nan wata biyu ya kai, kaga a ce kamar watakila jiragen ruwa kamar guda 100 ko 200 kawai da suka wuce kai, akwai saura kai. Amma nan kuma da hankali ku ji wallahi abu ya sake fa, saboda kun san cewa kamar gidan jaridan Isra'ila guda da ake kiran su I-24 sun report cewa kamar yanzu hakan ga Netanyahu da Israel karkar baki daya an kibar su ga wannan agreement ma ba su gani ba tukunna, wannan MOU na memorandum of understanding ma ba su gani ba tukunna, suka cewa kamar kai yanzu gaskiya lalle abu ya sake sosai. To amma wasu kuna tunanin cewa kamar ta yaya da yi wanga memorandum of understanding ya saya alhalin cewa kamar 'yan Isra'ila ba su yarda sun amince da wanga agreement gaba, domin su har gobe sun kai ma 'yan Hezbollah hari, kuma 'yan Hezbollah nan sun kai hari sai su ce musu kamar wasu sun kai hari daga cikin Beirut ne capitalin wurin, kuma 'yan Iran sun ce kamar kada a kai hari, in aka kai hari wannan wurin nan su sun rama. To kun gani komai na nuna cewa kamar wanga abin agreement ga ya faru. To amma jiya cikin live mu na faɗi muku wani magana nake cewa kamar 'yan Iran sun tura ma 'yan Isra'ila tarko ne, sun tura ma 'yan Iran America tarko ne. To ku ji nan ganga maganan da Ismail Baka iya faɗi kan wa'anda kuke wanga tunanin ga shi yake cewa kamar wai responsibility wanga agreement ga duka MOU ga duka ba shi kan su 'yan Iran yana kan 'yan America ne, ta hanyar da su bi su sayar da 'yan Isra'ila kasu violate wannan agreement nan, wannan ya rage nasu, batun su ne, mutanen su ne. Kuma idan suka ci gaba da kai ma 'yan Lebanon hari su sun consider wannan harin nan kamar sun violate agreement ga, sun violate wanga memorandum of understanding ga, sun violate wanga abin da ake fama a kakarshin shinga, sun violate don su an koma gidan jiya, su ba su ran koma gidan jiya saboda mezasun su ba sun gina mezasun su ne saboda su bar shi kwance bane, a sun gina ne saboda su ma su kai hari, kuma mezasun su nan ba ya zo yi yarjejeniya bane, a kowanne da za su yi yarjejeniya don shi idan aka kasa yin wannan yarjejeniyar da aka kasa dacewa su mezan nan ba su da hankula saboda mutane sun kasa yin amfani da hankulan su, mezan nan ya muna aiki shi ya samu na incin mu. Sannan shi Ismail Bakayi guda spokesperson foreign ministry in Iran ya ci gaba da cewa kamar sannan kuma kan batun Strait of Hormuz kowa ya sani ba international waters bane, nan mu da 'yan Oman ne, na Iran ne da 'yan Oman, kuma mun control Strait of Hormuz saboda namu ne. Amma kuma da hankalin ku nan ku ji fa, ina jin kamar America ba suna play bad cop bane, kamar gaskiya ne Donald Trump ya fara juya bayan shi ya ba 'yan Isra'ila ne, kusan shi ya yi komai ba abin da bai iya yi, tako har ya zama taken shi. Wanda bai san abin da ake cewa tako ba shine Trump always checks out, kowane lokaci in dai shi ya ji jiki ko akwai wani abin walakanci gaba da abin da ya shafi sunan shi, wallahi Donald Trump ya gudu ya fita ciki ya bar ku ma sam, ko da yakin shi ne ya fita ciki ya bar ku. Abin da ke faruwa cikin wannan abu kenan, saboda yanzu hakan ga wannan da kuke gani kan screening kun ga sunan shi Ted Cruz su ne ainihin mukaraban Donald Trump, su ne ainihin wayanda da ba su son shi saboda yakin ga suka zo suna son shi, saboda wannan suka bar masoyan shi duka suka fita bayan shi. Shi wannan Ted
Cruz cikin March ina tunin wannan ya ce kamar wai Donald Trump na yakin nan saboda America ne ba saboda yan Isra'ila bane. Yau an zo an fidda hannu cikin yakin nan kuma ku ji magana da yake fari ya sake bakin shi. Wai wanga fidda hannun da ya cikin wanga yakin ba abin da zai taimaki America bane. Bai taimakon America. Me kake son ka fadin ga ba mu gane ba bai taimakon Isra'ila ko dai bai taimakon America saboda mu duka mun san wanda kake support. Mutum guda da shi ma bai support America sam shi abin da yake focus duka ne yan Isra'ila. Har ma cikin textin shinga ya ma fadi cewa kamar shi da focus shi ne yan Isra'ila amma wai bayan ya zauna da Witkoff da wasu mutane sun gwada masa ga ainihin abin da ke faruwa wai yanzu ya gano cewa kamar dalilin da yasa ya kamata a yi wannan MOU nan saboda shi yan Isra'ila su samu hankuri abin da Donald Trump yake yin ga yana da kyau sosai saboda MOU nan ya bar abu da Strait of Hormuz nan kuma ai America sun samu benefit sosai sannan bayan wannan kuma in dai aka dauke wutan nan ya bar a samu a yi yarjejeniya a kawo amma ana buga wuta da ya yi yarjejeniya a kawo zaman lafiya wannan ba abin da dai yi bane sannan kuma yan Iran sun bada assurance cewa kamar sun zauna a yi batun nuclear weapon nan a zauna a sanya da aji batun nuclear weapon nan dama abin da muke bukata kenan ba mu son su samu nuclear weapon tunda sun cikin ba son su samu nuclear weapon su ma shi a zauna a yi yarjejeniya a karshen wannan abu amma ainihin babban abin da ke cikin wannan ne da mutane ba su sani bane yan Saudi Arabia da sauran kasashen Larabawa sun yi niyyar sun join Abraham Accords nan shi komai ya zo karshe to amma shi Vice President America Vice President Donald Trump JD Vance shi ma ya zo yi retweet magana da Lindsey ya faɗi nan shi yake cewa kamar wai mun gode maka Lindsey da yanzu hakan ga komai na nuna cewa kamar karaban Donald Trump wayanda suke faɗi Donald Trump ya ji ainihin manya-manyan Republicans yanzu kowa fara gane ainihin abin da Donald Trump ke son yayi kuma kowa fara tattaruwa bayan shi yana shugabantar wanga agreement ga da ake so a samu ga idan kun tuna fa shi JD Vance dama shi bai ra'ayin wannan kai harin da aka kai ma 'yan Iran harin nan shi kamar dai abin ya masa dadi ne sai Kaliba fa zo yi magana yake cewa kamar ai mu 'yan Iran militarily mu muka yi nasara ai kowa ma ya sani duk duniya kowa ya sani hatta abokan nan gaban mu ina nufin America kenan wanda muka yi yakin nan da su da 'yan Isra'ila mun san kamar su superpower duniya ne wayanga mun san kamar suna da nuclear weapon wayanga mun san kamar suna da kayan yaki da dama ya ci gaba da cewa kan ba ina ce ba su sun kawo hari daga cikin kasan Iran nan bane a'a ba magana da nake fadi kenan ba abin da nake son ku sani ne kafin a soma yakin nan sun sa ma kansu dokoki sun ce da su yi regime change ba sun kasa sun ce da su zo saboda missiles ne sun kasa sun ce da su zo saboda mu yi unconditional surrender sun kasa dukkanin wani abin da suka aje kan layi ba abin da suka samu yau ba kenan aksari ma wa'anda suka samu ainihin abin da ya taimaki rayuwar su ne mu Kalibaf ya ci gaba da magana yake cewa kamar wai shekara 50 a baya shekara 20 a baya idan aka ce kamar an yi wani ranar da 'yan Iran da su zo su manage Strait of Hormuz su da su duka Strait of Hormuz ka ce ba za a yi wannan ranar ba to amma ka gani abinda Islamic Republic of Iran suka kasa yi a kansu Allah ya turo wani wawaye su zo su yi muna saboda wannan abin da aka ya faru ga wawaye nan da Allah ya kirkire su suka zo suka yi muna yau kowa san cewa kamar Strait of Hormuz nan bai zai a bashi banza haka nan ba ya kamata wasu manage kuma kasashen da su suke kan coastal area wannan ruwan nan su da kamata su manage wannan Strait of Hormuz nan kuma su ne su 'yan Iran da 'yan Oman kuma wannan yana zuwa at the cost ne bai yi mu manage Strait of Hormuz nan mu gyara Strait of Hormuz nan ba ka biya wani abu ba dole ka biya wani abu sannan Kaliba fa yake cewa kamar a karshe ina son duk duniya kowa ya sani ceasefire nan da ake maganar shi Donald Trump ke ta maganar shi nan ba mu muka je muka nemi ceasefire ba makiyan mu Donald Trump kasan Isra'ila na wato America da 'yan Israel su suke neman yarjejeniya su suke neman a kawo karshen wanga yakin ga su suke neman a yi ceasefire a dauke wuta to amma da zaran lokacin da muka ajiye hannu akan takarda shi ceasefire nan yadda wama aka samu cessations sannan mu shiga cikin G7 wani abu suka da a ce akai kan foreign policy sun ce kamar wasu da su 'yan Europe da 'yan America duka kasashen G7 nan sun yadda sun amince cewa kamar sun yi long range missiles su doki su ba 'yan Ukraine sannan kuma sun ba su air defense systems amma duka wayan ga under license to wanga under license ne ban fahimci ba do shi kai da ka fahimci kai ka sa ma'ana kai amma ban fahimci ba saboda na karanta document nan dungum to amma abin da nake kallo suke son su yi ne sun yi wannan abin nan sun ba 'yan Ukraine wannan abin nan amma sun ce 'yan Ukraine suka produce wannan abin nan amma bayan wannan releasing su ne shi Donald Trump kuma zai zana kan social media shi wato through social media yake cewa kaman mun yi press conference nan mun kare sannan kuma ni da kaina kuma dan je host press conference kai da kake bukata kaya ka zo wurin nan bayan wannan na je in je have dinner da shugabannin kasan nan daga Paris in France bayan wannan dare-daren gano na wuce gida tafiyan ga da nayi na zonga mun yi nasara sosai mun samu dacewa sosai to amma abinda mutane ke son su ji ne batun Iran batun nuclear weapon batun oilin su batun Strait of Hormuz kuma ku kwantar da hankalin ku wannan duka mun gama da shi saboda kwanakin ga stock market na ya tashi ne kuma mutane sun invest kamar $19 trillion cikin economy America ne shi yawan mutane suna kira na suna bukatan a kawo ga karshen to yanzu mun ka karshen wanga yakin ga don sannan kuma batun oilin mutane na kallon
kaman mai na tashi da wai mai ya fara saukowa kaman wani abu shi kowa ya kwantar da hankalin shi. To yanzu mu shiga cikin press conference na Donald Trump ke fadin nan, kun san shi yana maimaita magana to amma ba za mu ka abin da dama muka tun kawo ba. Ya zo ko magana yake cewa kamar yadda na fadi ma Bibi Netanyahu, bai kamata kana kai hari anyhow ba, bai kamata saboda mutum guda ka je ka fasa mata gida ka kashe mutane da yawa ba. Ma kamar yadda kowane lokaci yake son fadi, kaji Bibi Netanyahu na cewa kamar mu da yan America partners ne. Gaskiya ne mu partners na, ma kai small partner ne, kai karamin partner ne, kankani ma baka ciki ma sam. To ka gani narcissist kenan, ya aje ka matsayinka. To wannan na nuna mana cewa kamar tsakanin su nan ba kamar da bane. Shi Trump ya ci gaba da cewa kamar shugabannin duniya duka sun ji dadi, wannan abu shugabannin duniya duka sun ji dadi, har Bibi ma na ce ma Bibi tunanin shi kai dai Bibi, tunanin shi dilin ga da muka samu ga ai yafi karfin kowane dilin da kai ka samu hannun yan Iran, saboda nuclear weapon guda kawai suke bukata, da sun sauka cikin garin ka babu Israel kuma Israel ya tafi kenan. Don shi ina kallon Bibi ma ya ji dadi, yanzu aka ga Bibi na ji dadi. Sannan kuma mutane da yawa ba za su yarda da maganar da fadin gaba, amma na fadi saboda gaskiya ne. Ina son gode ma shugaban kasan China President Xi, sannan kuma ina son gode ma shugaban kasan Russia Putin, saboda wanga mutanen ga suna da kayan yakin da in sun ba Iran, mu yan America da muke fara da yan Iran mun ji jiki sosai. Ba mu cewa kamar real deal ne, kayan yakin su nan bai kai kayan yakin mu, bai kusa da kayan yakin mu ba, amma accurate ne sosai fa. Ko ya kai sun kante ka wayan ga kayan yakin su nan, kaka yaudari kanka, accurate ne. Shi ina gode musu saboda nayi magana da su tsawon lokaci, suka ce kaman gaskiya ba za su taimaki Iran, ba za su ba Iran kayan yaki ba, kuma ba su ba Iran kayan yaki ba. Wannan gaskiya ne, saboda shi muka samu abin ga da sauki. In ba haka nan ba da mun ji jiki sosai. Da ce kawai shi ga makuru biyu bayan shi ya kumbura, ya yi fushi. Bari gwada muku bidiyon ga. And you know, the other thing, I want to thank China, President Xi. I was with him, and he stayed neutral, totally neutral, and I appreciate it. And I want to thank Vladimir Putin. He was very neutral. They could have made it much more difficult for us. And I want to say it. You know, somebody would say, "Oh, that's terrible. He's thanking President Xi of China." Well, let me tell you, I had a long talk with him. You know, they have shoulder weapons to knock down airplanes. That it's not like the real deal, but they're accurate. They're fairly accurate. I said, I would really appreciate you're not giving or selling any of that stuff to Iran. And you know what? For the most part, he didn't. So I just want to thank them because they made it a lot better. Wani rana na zuwa a cikin rayuwanka ka zo ka gamu da wani mutum kamar Trump, na ransu da Allah kaka taba da dukan yaddan ka duka ka dora kan shi. Kuji magana da Trump ya fari nan ganga fa. Shi da Trump da kai airport dai tashi shaka tambaye cewa kamar yanzu batun ballistic missile da aka ta magana ba a yadda yan Iran san ballistic missile ga. Shin yanzu an amince ne ku dai an manta ne, saboda babu ma shi a cikin wannan yarjejeniyar MOU nan da aka sign nan. Yanzu wani abu ne shi da Trump ya ce kamar aka ga kamar ballistic missile idan muka ce ba mu bar yan Iran su ballistic missile ba mu yi adalci ba mu yi fair ba, saboda in dai kasashe kamar Saudi Arabia, Qatar, karamin kasa suna da ballistic missile, sun sai ballistic missile, shi mu ce ba mu yadda ɗan Iran su ballistic missile. Wannan babu hankali cikin mana, kai ma ka auna wanga abu mana. To na ce kamar kun gani dama ba wo Donald Trump bai sani bane wo, saboda shi da Netanyahu sun hadu kan manufa ne, yana yin manufan su, yana yin bedin su, dalilin da yasa ya biye masa kenan. Amma kowa san kamar ballistic missile dai me yasa ba za ka yadda ɗan Iran kasa kamar Iran ba su da ballistic missile amma Qatar na da ballistic missile, bai ma make ma sense ma. To amma da Bibi Netanyahu yake so ya nuna giji da kai, yake so ya nuna girman kai. Yanzu gashi Donald Trump ya fara bitire shi, muna nan gaba da yawa. Sannan yan Ukraine sun kuma yi ta'addancin su nan kuma kamar yadda suka saba daga Bryansk region cikin Russia, yara sun fito cikin Belarus, wato yaran Belarus ne suna cikin bus, yan Ukraine suka yi amfani da drone suka kai musu hari. Yaran academy ne na kwallon kafa sun fito cikin Belarus, Gomel da su je vacation daga cikin Russia, Gelendzhik da su je cikin Russia, sunan garin kenan Gelendzhik. Casualties nan mutum guda ne ta mutu, na mace ne, woman ne, kamar ita ke musu abincin su chapron. Sannan kuma yara guda 6 sun samu rauni, 4 daga cikin 6 nan an kai su asibiti saboda abin nasu yayi karfi sosai. To amma wasu report na cewa kamar wayanda suke cikin bus nan a totalin su 46 ne, to amma investigative committee nan sun ce kamar 44 ne, 44. An kuma da sauran passengers nan gida, yanzu akan ga ana cikin bincike, ana cikin investigation. Sannan wannan na turo muku videos cikin group na lokacin da aka kai ma wannan truck driver na hari da suka yi amfani da drone suka kai ma truck driver na hari cikin gari kan banza. Truck driver ne wannan, civilian ne, yana aikin shi, suka kama drone ya zo ya crashin shi ya kashe shi saboda dai su sa tsoro cikin mutanen Russia. Idan mu Russia da su muku irin wanga abu da su ta'addanci, kuna kallon kuma wasu mutane sun saura cikin Ukraine nan, saboda shi jiya kawai yan Ukraine sun hulgo drones guda ta tattare 33
kuma duka 'yan Russia sun kante su. Wanda ke kan screening nan na daga cikin barnan da 'yan Ukraine suka yi ma 'yan Russia, amma wannan ba strike ne gaba daya ba strike ne ya zo straight ba. Akwai wani video da na turo muku cikin WhatsApp group nan an kante to, amma drone haka yake, in debris nan da ya fadi still ya explode, in debris nan da ya fadi still ya explode. Wuraren da suka kai hari nan sun kai hari daga Zuskovsky, sun kai hari daga Ramaskoyi, sannan sun kai hari daga Kataliniki. Sannan cikin dare guda 'yan Russia sun mai da martani, na ta tura results nan duka cikin WhatsApp group nan. Sun kai hari daga Poltava, sun kai hari daga Kyiv, sun kai hari daga Sumy region, sun kai hari daga Chernigov, sun kai hari daga Odessa. Amma daga Poltava da Kyiv region sun yi amfani da Iskander ballistic missile ne. Wasu sun yi amfani da Iskander ballistic missile guda 6 daga cikin Poltava na an samu 6 explosions guda 6 wanda suka kai wannan explosions nan gidajen wutan su nan da yawa ya bar aiki. Sannan Iskander missile nan guda nan an tura guda 4 kuma daga Kyiv, shi kuma kan gidajen wuta ne guda ga. Nan je na muku maganan waɗanda suka mutu lokacin da bomban America nan B-52 bomban nan ya fashe nan, na muku maganan wasu sun mutu amma shi ban samu details nan duka ba. Amma ku kalli wannan hoton, ga mutane guda 8 suka rasa rayukansu a cikin wanga hasarin, ga kuma wanga manyan komandodi duka sun fito daga Edward Air Force Base ne, sun crash daga cikin B-52 bomban nan. Su ke ganin su kan screening kun ga. Anan dan ka karshen shiri na zan kun ji dadin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkan abin da ya kamata ku yi saboda ya je nisa sauran waye su ma su gani shi amfani shi. Kada ku manta da kun comment, kun like, kun share, kun copy link nan ku tura ku ba sauran waye, kun copy link nan ku waje kan WhatsApp status ku saboda mutane su danna kai masu su ci amfani shi. Ni mai gabatar muku na wannan labarai sunana Salman Al-Faris, a bar shi sunan wannan shafi Hausa News Network. Ma salam ku kuwa HNN.